Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha ba gane waye shehu ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Shi shehu gaibul gaibu ne masana ba za fa ku san shi ba. Mai nazari yayi nazarin bai gane komai kansa ba. Masu tambaya sun yi tambayar ba su samu amsar shehu ba. Ku yi hakuri ku masana ba za ya gane gare ku ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Shi shehu ba rafi ba ne ba ismi ne shehu ba. Ba shiru ba ne ba magana ne za ta furto shehu ba. Shi shehu barhama dai kawai ba gane komai kansa ba. Ya sa rijali ta faukuri ba su gane komai kansa ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. San shehu shi ne ilimi karshen sani barhama ne. Ba mu gane komai kanka ba mun so ka domin rabu ne. Komai yana a gare shi ne karshen batu san shehu ne. Na sallama maka shehu tun ban gane komai kanka ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Ba mai magori idan ka so shi ka tare sa. Yau duk halittar rabana a gaban ka shehu ta durkusa. Dukkan mazajen haddara zuciyarsu kai ne ka farfasa. Masu ambatan ka zahiri ba su furta komai kanka ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Komai idan ya zo kusan barhama ne aikinsa ne. Komai da ya rabe shi ya zamto abin neman mu ne. Mu ba mu neman duk halitta banda barhama gausu ne. Mutum a farkon lamari barhama bai bar gunmu ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Kai ne fari ya saidi kai ne baki mun tabbata. Ko ba ku so a ji shehu to wallahi zancen ya fita. Ba za a san kanan ba ya maula ya mu mun tabbata. Can za a san asalin ka ya maula ya babban shugaba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Ba mu so ka domin kanmu ba, ba mu so ka domin wani ba. Ba mu bi ka dan makiyanmu ba ko dan mu gagar kauni ba. Mu dai kawai burin mu kai ko da a ce ba san mu ba. Dukan wuya ya sai sanya ba za fa mu barka ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Sami ta tsare banka ya maula ya ba dan kauni ba. Ba dan mu birgewa na ba, ba dan mu birge wance ba. Sami ta yi dan ka isa dan za mu ganka can gaba. Barhama ɗauke nausisa ba za mu rinka ganin mu ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Ajiyar ka ya gausi a rai nauyin ta ba zai gani ba. Mun kasa furta batun ka ya gausi ba za ka fahimtu ba. Zatin ka ya tare dukan zati cikin ka ka zuzzuba. Suna da siffa naka ne ba za mu san asalin ka ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Ni banda kai yau banda komai shehu me
zan mallaka, komai ka ban in ban da shi ka rike abin na bar maka. Ka canza launi da fari ka zo baki wayya haka, ka rikitar mana zuciya ba mu gane komai kanka ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Barhama ya barhama me zan ce maka, sun ruhu ka sun rikice barhama gara ka taimaka. Yau duk halitta ta fahimci da kai kadai za ta warraka mu, ta kai muke ya shugaba ba mu bar batu kan shehu ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Kai ne kadai ka sitirta dai ka zama hanyar shugaba, kai wa ruhi tanadi na abin da zai can gaba. Ba dan da kai ba muradi da mun sha wuya ba mu ganka ba, yo agaji yo tallafi barhama ba zan barka ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Ya mai gida dan martaba talisi saka sandani, domin a san jikan ka barhama da wuya karka bar ni, domin a san damdan halifa maiwa zai ja da ni. Sanya idan mu ya ganka barhama dan isa ta sharbo ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Barhama dan jikan ka mahi sisa gyaran hankali, bangar kuwa ta tsari da kai na tsaya abin so adali, domin na azara shaibatul hamdun sirrin akali. Dan dan murabu ka saba za mu ki ko guda ƴaƴanka ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Taka lafiya mai gidan mu kai mai bamu ne, mun so ka ne ya saidi tun can a yarintar mu ne. Allah ka kara suturtaransa ka kauda dukkan aibu ne, dan waga sanin ba ina kaunar ka ba zan bar ka ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Domin isa da cika ta dan Usman ka ba ma bida, sa zuciyar mata ka koyaushe ta sama bun fada, domin Atiku da Gibri maka ba mu faira mun bida, domin isa ta razini maki ba zai gano mu ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Ya shugaba dan martaba ta fito ya bude zuciya, maula ya sa sirrin yaban ka cikin takarda na gajiya. Kai ne kake yi sai di kowa abun ka ya tambaya, mun roki komai shewa har da abin da ma ba mu san shi ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Tashar buba nan zan tsaya maula ya karo agaji, domin isa ta tamamusa a fadar ka komai zamu ji. Ya murshidi domin isa ta jazulu ba mu gani da ji, a cikin muradu mu gane ko da dan kaɗan ne shugaba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Salati rabbana kairun mahaifin Fadima, sa alihi sa sabihi sa shirrafa yan Fadima, komai nake yi sai da ku na gaida ƴaƴan Fadima. Sahar Abdullah Abbas mai girma jini gun shugaba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Sai wanda ya yi baitin masoyi ne ga taka lafiya, sunan mukarram za ku ce da ne ga taka lafiya. Na roki karin da fa'i barhama karo tafiya, barhama kore dukkanin sharri ka sami ta gaba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Barhama ne ba gane waye shehu ba. Barhama ne